wannan zaman banza da muke ba malamu za ga ba line nan gurin malamin nan muke dauka karatu ba. Allah ko. Ba matsala haka. Banga, baby, calm down, calm down. Yo, this your body, it puts in my heart for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom. Bismillah, zan fara karatu da sunan Allah. Bismillah, zan fara karatu da sunan Allah. Ar-Rahmanu mai kyauta a duniya. Ar-Rahmanu mai kyauta a duniya. Ar-Rahimu majikan mu ne a lahira. Ar-Rahimu majikan mu ne a lahira. Assalamu alaikum. Na wuni Adama. Lafiya kalau. Mun wuni lau. Lafiya kalau. Ya gida ya kwana. Ya kowa da kowa. Lafiya kalau. Ya iyali. Lafiya shi kalau. Malam, wannan wani abokina ne na zo da shi. Shi ma zai fara ɗaukar karatu. To Allah sarki ya sunan malam. To, malam shi da wannan abokin na sunan shi Bugaga. Bugaga kuma wani irin suna ne wannan? Asalin sunan shi fa. Asalin sunansa Ahmad. Amma nan daga ganin ka kai dan iska ne. Kai cikakke ma kuwa. A ina da ina ka zauna a Najeriya? Na zauna a Lagos, sannan na zauna a Port Harcourt, sannan na zauna a Jos. Yaro ba za ka yi iskancin da muka yi ba. Ni ma na zauna a Jos. Ka san kwararrafa? Mana. To ai mu muka kafa ta. Kasan gadon slot a Port Harcourt. To ai da nan baka isa kauce da waya bai mun kwace ta. Ka ce malam kun iskanci a wajen nan. Mana. Yanzu shekara nawa da yin abin? Abba yaro a lokacin ba haife ku ba tun 1856. Kai malam, ai lokacin waya bata fito ba. No.